Yawancin matsalolin sitiyarin mota da ƙafar mota. Ƙarshen wannan bidiyon duk wani mai mota zai iya gane kowace irin matsalar sitiyari da ƙafar mota. Wheel alignment zai san alamominsu da kuma yadda zai kauce wa kowace irin matsalar sitiyari da ƙafa amma ta mota. Idan kai ma ƙafar motarka tana baka matsala to matso kusa ka ji ga dabarun da za ka yi amfani da su daga yau ba kai ba matsalar ƙafar mota. A wasu lokuta muna cikin tafiya a mota. Za mu ji ƙafar motarmu na gaba suna yawo kamar iska na kaɗa su suna wobule. Kwana tana yi mana wahala. Sai da ƙyar sitiyari ya riƙa cijewa. Wannan shine ake kira hard steering. Za ka iya gyara shi ne kawai ta alignment in ka kai motarka gareji. A taƙaice dai wannan bidiyon zai yi magana akan abubuwan da suke haifar da matsalolin nan na sitiyarin mota. Ƙa'idojin da za ka bi ka guje wa faruwar ɗaya daga cikin matsalolin nan a sitiyarin motarka. Da dabarun da za ka yi a lokacin da ka tsinci kanka sitiyarin motarka ya cije. Ku kasance tare da Dabo Drive za mu kawo muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Matsalolin sitiyari wanda duk mai direbin mota ya kamata ya san alamominsu. Abin da yake kawo su da kuma ta yadda za ka kare motarka daga wannan matsalolin. Hard steering, cijewar sitiyari kwatsam kana cikin direbin. Akwai man sitiyari wanda ake kira hydraulic fluid. A lokacin da hydraulic fluid ya zama contaminated ya gurɓace ya lalace saboda ya yi expire. Tsabar daɗewa ko kuma ba mai kyau aka sawa mota ba. Shi ke sa sai ka ji sitiyarin mota kwatsam ya cije. Sitiyarin motarka kawai zai saki ne in ka canja hydraulic fluid ɗin motarka. Kuma ka daina barin sa yana daɗewa baka canza ba, za ka canja sitiyari gaba ɗaya wata ran. Geji kai ya wuce wata 4 zuwa 5. Ba burgewa ba ne kana cewa abokinka ni ban taɓa canja hydraulic fluid ɗin motata ba. Gurɓacewa hydraulic fluid shi ke sa guga a jikin gaɓoɓin sitiyari suna sa sitiyari ya riƙa ƙara. Sannan barin tayar mota ba iska ko iskar tayoyin ba ta kaiwa geji. Da siɗewar taya ta ɓangare ɗaya yana ba da gudunmawa wajen cijewar sitiyari. A wasu lokutan kuma duka ne yake kawo cijewar sitiyari. Inda aka yi dukan in gaba ne ɓarin direba kusa ne da sitiyari. In dukan ya yi ƙarfi inda aka yi dukan zai lotse ya bankara ya takure sitiyari. Ya hana shi motsi yadda ya kamata. Sannan siɗewar taya ta ɓangare ɗaya yana sa mota ta riƙa fusga gefe. Tana jan sitiyarin mota dama ko hagu da yawa. Duk waɗannan matsalolin da na lissafo suna buƙatar kulawarka. Don direbin motarka cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. In details, siɗewar taya ta ɓangare ɗaya da yake sa mota ta fi tudu ta wani ɓangaren. Yana daga cikin dalili babba da yake bawa sitiyari matsala. Shi ke sa sitiyari ya riƙa vibration yana zillo a hannun direba. A kowace kalar mota tayar gaba ta fi ta baya tafiya saboda gaba ta fi nauyi a mota. Duk da haka za ka iya maganin matsalar siɗewar taya da kanka. Taka canza tayoyin gaba da na baya kamar haka. Tayar baya ta hagu ta dawo gaba hagu. Tayar baya ta dama ta dawo gaba dama. Ita kuma tayar da ka cire ta gaba hagu ta koma baya dama. Ta gaba dama ta koma baya hagu ka lallaɓa kafin ka sai sabuwar taya. Ko ka san cika tayar motarka da iska sama da geji ko ƙasa da geji shi ma na haifar da matsalar sitiyari. Yana da kyau ka kiyaye ka dinga daidaita gejin iskar tayoyin motarka a koda yaushe. Shi ma rinjayar sitiyari gefe ɗaya yake. Kana ja yana jan ka ɓangare daban. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin sitiyarin mota. Hakan tana faruwa ne in spring ɗin shock absorbers ya karye ko ya saki. Ana canja wani spring ɗin ko aka gyara shi motarka za ta koma lafiya komai zai dawo daidai. Ka riƙa tafiya straight. A wasu lokutan kuma za ka ji sitiyari yana maka yawo a hannu kamar zai ƙwace. Hakan tana kasancewa ne biyo bayan ka hau speed bump kabarin mai tatsi ne ko slow down. Ko kuma ka shiga gwazazzaban ƙananan ramukan hanya. Sometimes duk ba ko ɗaya. Baka hau kabarin mai tatsi ne ba baka shiga gwazazzaban ramukan hanya ba akan hanya mai kyau titi lafiyayye. Zaka ji sitiyari yana ma yawo kamar ya kubuce ma. Hakan alama ce da ke nuna cewa shock absorber ka ta samu matsala. Ba ta absorbing shocks yanda ya kamata. A wannan yanayin zaka iya adjusting ko kuma ka canja shock absorber da ta samu matsala gabaki ɗaya. Kulawa ta musamman kawai shine kaɗai zai kare motarka daga ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin na sitiyari. Wheel alignment ko ka san ɓangarorin motarka da suke buƙatar kulawarka yau da gobe? Kazo Drive lafiyar motocinku.